Tunda Allah nana kuma tun bayana sama dau aikin nan mu yaba wannan rannan General Tukur Yusuf Burtai bai tara mai biyu kenan aba sabon murya daya kungiya ta mawaka Burtai ai ashe ba magana idan kana nan Burtai bana na gaishe da gwani a gurin ka Burtai za ka sarkin yakin garkuwan ki Burtai She yace ai waƙar ka babu haufi Burtai ni hannu banja a tawagar mu ne ta murya Burtai taran biyu Burtai na barno babban birni an yi na difa da wa suna jiran sojoji in ji murya Burtai da taran biyu kenan abada Allah Burtai Wanda ke bada gurin zama a zaune
sarauta soja na zuzan tebu daga sojoji da komandoji da sarauta wanci a gida daga nafsari ki musaba mai umari ya da dara a gida kara kyara zama da ibe tara ai maka fadoji a gida kai buratai kai da soja muna da hujja buratai ko da mai ja idan sai yayi ja buratai dukan muriya da ya nemu kai ya maja buratai na alani shakin basara ke buratai alamba toran giwa di suka take buratai dole taro din ka zo ka amike buratai bangaren matsaloli a sha a warke buratai daga tafa buratai manna karfa buratai kulla kofa buratai buda kofa buratai tara difa buratai karku tofa buratai ikira mukada bai tuka ne difa buratai shaka buratai dai na waka na zibunaka buratai waya taho inde in sanya duka buratai daga jin sautin maza za su taka buratai yau ne an kai na dan mun yi barka buratai gidaran biyu ka wuce wasuka buratai shaka man ka buratai gobe da harka buratai na iya biyo kanka ma ka dan shaida ce da taran biyo kai ne na yanzu karshen zance masu lissafi ma da kai suka yi kwatance auta MG gani a cikin wakar ka ka ji baiti buratai yanzu Allah ya baka rawanan ka buratai tafiya kai dai san na sai ka taka buratai kai hukunci dama doka ta baka buratai kai ba ya ga tanka buratai idan na ɗebo mai toci kuce min buratai waka bai lambar girma soja buratai waka ba lambar girma